wanda idan idan kun duba za ku ga hoton sa yayi editing yayi sticker hoton sa akai ya daura da lambobin guda biyu akai so idan ka gani zaka ce chief ne to amma ni a wani ban mamaki shi mallan zaki yana gane kuma kai aka kirawo ka da lambar Najeriya ya aka yi haka so kin yi kai da Adam ina zuwa bayyan ka baki ai abin da na fadi son zuciya na kwaci ba mutum hankali shi yanda ya so da yadda da yake da kan alhaji chief mallan zaki ya bari komai a fadi yana haka mallan shi din da idan sai ya rika kwai saboda yana marmarin gani abin she ma ta ko ni ba da Najeriya ba ni ba ni da Najeriya ban da Najeriya na ba ban aiki Najeriya to bayan ya kare da tafuran ka yanzu da ce ka zo Ghana ya baka nan ba she ka kuwa tashi ka zo ka kai Ghana lokacin ya tura mai nan ba ni da kaina saboda akan media ka ce da ka samu dan ka me shi yana monitor programs na a cikin programs na yake jan videos na a cikin programs na yake jan pictures na she sa nan da shi lokacin shi ya kare ka cin kudi ka kare shi ya turo maka nan ba nan ya barka da wahala ya bami da kai cikin fitina ka gani tun da ya gama cutar she gama da fara idan an tashi kuma sai ya bada kuma lambar ka kware she gama fara ki ya kamata kira number saboda kan cuce wasu saboda zuka yana nan idan an kira number shi wani zuku da ya ce kamar number na kuma yanzu ka kira number ko number na ban kira ba akwai wanda zai ji Hausa da kyau kamar yadda bai yi Hausa akwai wanda kuma zai ji kana kira kira number zai gana ya mai ka ce ya kira ka zai kira shi zai amsa asini so gara an kira ne kawai tunda Allah ya sa ya gani yanzu ya fahimci she dai ya karantar da mutane amma tsakani ka da Allah idan ka ya kai kai da batun Allah ka saboda ni ba za ka kami talla ba ban son tanyanka amma kai dan wana ne tunda mu duka musulmai ne tunda kuma Allah ya haɗa kwai to amma wannan magana na bari ka yi sabar wasu sira da ta hanyar da ake bi ana zamfara mutane ta abin da yasa na kira ka na ce tun da an godare ka sau daya to Allah ya sira da kai kenan kawai shi a roki Allah a bakin wani dura Allah ya kiyaye na gaba kuma shi wanda zai yadda a cuce shi shi kuma shi ya ta wani jiko to saboda shi Allah ba ku da kai duka lafiya ya kiyaye kai sirrin mutuncinka saboda shi kai ka zama